Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, shawara ce ga dukkan al'ummar duniya wa'inda cututtuka ke samun su tun daga kan cutar da take da alaƙa da cutar sanyi, wacce take da alaƙa da cutar zafi da dukkan cututtuka da ke damun ɗan adam. Shawarar da muka zo mu baku ita ce, duk wanda ya san bai da lafiya, ma'ana in ka ji wani alamu na rashin lafiya na jikinka, ba zuwa za ka yi ka ce malam sanyi yana damuna a bani maganin sanyi ba. A'a, in ka ji wani alamu ne na basir a jikinka, ba zuwa za ka yi ka ce malam da Allah basir yana damuna a bani maganin basir ba. Idan ka ji wani alamu na zafi a jikinka, ba zuwa za ka yi ka ce da Allah a bani maganin zafi ba. A'a, ‘yan uwa shawarar da za mu ba ku a nan, dukkan wanda yake da alaƙa da harkar lafiya, ma'ana likita, tun daga kan likitan gargajiya, likita na maganin bature, likitoci dai wanda suka san me suke, bayani ake wa mutum a ce malam ina jin kaza, ina jin kaza, ina jin kaza, mai ya kamata na nema domin na samu lafiya. Shi kuma in wanda zai auna ka ne, zai auna ka ya gane me ke damunka. In kuma wanda iliminsa da fahimtarsa ta basa cewa in ka ji wane da wane yana jin alamu kaza, to maganin kaza ya kamata a bashi. ‘Yan uwa, wannan shawarar a ɗauke ta, saboda da yawa mutane kan zuwa su je su sha maganin da ba shine maganin da rashin lafiyarsu take da alaƙa da shi ba. Ku yi wa ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana.